wannan da ni ne? A wannan gwalin ta yara ce. Abdul kenan. To ai ni ma na gani yarinya ce. To fa. To fa? To fa ko gaskiya? Abdul. Gaskiya na yi musu na yi zooming ina da can ci gaba. normal muna fito a manya sai abin da kika ji shigowar kiki same shi ne kamar na shigo yanzu. bari in je kan bari in na daga mutum tsawon ka san da kike ji ta ka wuce ne ke wani ce na sa na san tijjara ba tsawon ka da abun nan din ba zai wuce nan gurin duk abu ba zai wuce nan gurin ba na daidaita shi haka kaga haka Ka yi hoto. Ba shado ba komai. Kaji? dukka ta yi Yana yi. A bidiyo yake. Kai baka son bidiyo? Na fi son. a bidiyo Dora shi a status. Dan yi hoto. da kunna shi Wanne? ita Ko guda 5 ne. Dauka. to muje Kaji? na yi misa Recording. recording action Ya kamata yau ka ziyarci turakata domin alhaji baya nan ba kuma sai kwana aiki ne kaga da kuma yake da alhaji Hajiya gaskiya ki haku. Zan iya zuwa. daktan Abdul in yi haƙuri ba maganin wannan haƙuri ya zama dole sai ka je idan ko baka je ba ni zan zo kamar yadda aka fara da kai haka sai a kankare ta da kai ina sa wani ciki Ban ganta ba ne. Ba komai. Me kika gani? Ba abin da yake da. Gaskiya nake faɗa miki ba abin da yake da. muje kasa kasa buga mai da wuce kai kuma ka tsaya can wajen wucewa ne Ke za ki ɗauka ki zo mu. ke za ki buga mai wannan sun tafi iya da kyau amma wahala amma ku yawa Allah na aka zo wajen kodin akwai wani fim da nake yanka mutane sun kai 30 a cikin gidan haya wani sace wata buga mai ta wuce Buga mata ta wuce ko ta bugo mu. ita ce za ta buga ma buga mata sai ta buga mata wuce Okay. wallahi gida ya kai wajen mutum 30 wai an sace wata waya kuma a zo za a yi shara zai ka ɗauko mu je zo ka tsaya na siyo